Tsaya dakata dan uwa. Don Allah in wannan ni farko zuwan ka wannan tasha ta muka taimaka ka danna mana subscribe sannan ka danna mana alamar like. Ke ya maganar a baya ki ni ko sarwayin ki bai da kuɗi ne? Dan me zaka gaya min haka? Da sarwayin ki bai sa miki a bara mi zai hana ki saya da kanki? La haka nake salin alin ban da ku. Yawa Babu Buhari maganar ragun layaka yanzu zayanta amma yanzu zauna. Baba na talakawa. Kana shanin ka baba? Ya maganar sayawa baba ragun layar da kuka ce za ku yi. Me? Musa mai sana'a akwai kace muka sai za a cika a sayawa baba Buhari ragun laya. Juwaniyar. Ne an gaya min ko yake da nafin don haka kudin nake da nafin su za ku ba mu je mu hada mu sayawa baba ragun laya. Kalli sarki kuka ke yi. Aje a jiki. Da mashi ku ga mu hada kudin nan da Allah ku ba mu je mu sayawa baba Buhari rago domin ya laya. An yi sa Allah. Ba na ji an ce ka ce ba za ka ba da kuɗin nan ba ka yi haƙuri ka ba da kuɗin haƙuri za ka yi. Kai kamata ka gaya mu. Mala ina da tambaya menene matsayin ita macin da ta saka wannan abaya? Abaya ta sa wannan ta zama almajirar sheda. Kenan kai malam ba za ka saya wa matanka ba? Abayar banza abayar wofi. Da sauran magana dangane da abaya. Ni ba zan bata lokaci akan wannan aikin banzan ba. Baba Buhari dangane da batun ragullen nan in an kanu sun sai ma in suka zo mi za ka ba su barka da sallah. Da taki da maganin kwari. Ka ji dan yarinya. Allah. Warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu yana musulmai na fadin duniya ina ma kowa barka da sallah sannan ina fatan ai shagalin sallah